Sallama a gare ku masoya, ina mai farin cikin kasancewa tare da ku. Shin dan uwa kana son kasancewa tare da bidiyo na da nake dora a YouTube? To kai subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Za a sanar da kai da zarar na dora bidiyo a YouTube. Kowa ya sani cewa yaudara dai ba halayyar kwarai bace. Shi yasa idan aka yaudara dan Adam zaka ga ya kasance cikin kunci da damuwa a rayuwarsa. Yaudara dai ta kasance ana yin ta ne da mu'amalar mu ta zamantakewa. Shina iya yiwa a soyayya ne ko a kasuwanci ko makamantan haka. Amma ni a nawa bangaren na soyayya ne. Ina so in sani tsakanin maza da mata wa yafi iya yaudara a soyayya. Ni na dauka cewa mata ne saboda mafi yawancin mata suna son namiji ne saboda wani dalili. Dalilin yana iya zama cikar burinsu, nasaba, kuɗi, mulki ko makamantan haka. Shi yasa yaudara take shigowa idan ɗaya daga cikin wannan ya bata. Amma kada ku manta ko maza suna yaudara a fagen soyayya sai dai bata kai ga ta matan ba saboda namiji yana son mace ne ba don wani dalili ba. Amma akwai masu yi don sha'awa da zarar sun samu abin da suke so sai su gudu. Shine yake kawo yaudara a cikin mu'amalar mu ta yau da kullum. Dan haka ku kasance a cikin shiri domin gane mayaudari a gare ku. Ko da yake yanzu ba zan iya kawo muku halayen mayaudari a cikin wannan bidiyo ba, sai dai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wanda ba su yi abone ba su yi abone ko subscribing. Muna tare insha Allah.